Lan tasha tamu mai albarka. Karima, a ina zan samu maganin aljanu? A cikin Alkur'ani. Okay, wace sura kenan? Fatiha da ayatul kursi. Wace aya zan yi a ƙarshe idan na gama? Ayar alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'aji, me yasa na ganga cikin damuwa? Ranka ya daɗe, saukin da kwanan mukami da aka yi. Okay, baka yadda da ƙaddara ba ne? Da samu da rashi duk na Allah. Ana ganin za a iya dawo maka da kujerarka? Insha Allah. Kije, ina son na kashe Umar Hashim. Ina da yaƙinin cewa buƙatarka ba za ta biya ba. Okay, wa kike ganin zai iya kashe shi? Tsohon manaja. Hajiya, zuwa yaushe kike so mu kashe miki Umar Hashim? Ina so kafin gobe. Da ni da wa za mu kashe shi? Kai da tsohon